ayar daban na hadisin da aka tambaye shi su wane ne kashi ɗayan da su kaɗai za su tsiri cikin 73 sai ya ce ma kana ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda suka zama akan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Yau din da annabi yake nufi ba yau ta mutu asabar ba, yau ta lokacin yana da rai, yau ta kafin mutuwarsa, yau ta lokacin ana masa wahayi, yau ta lokacin da babu wani shugaba sai shi manzon Allah din, babu wani littafi sai shi alqur'ani din, babu wani tsare-tsare sai hadisai da abin da aka fahimta cikin su ko aka fahimta cikin alqur'ani. Ba yau irin ta mutu yau ba, ga shehi wane, ga wali wane, ga kungiya wane, ga wane wane. Yau ta waccan wanda Imam Malik ke cewa duk abin da bai zama addini ba a waccan ranar a yau ba zai zama addini ba. Ya faɗi wannan a shekara ta nawa Imam Malik ya rasu? Shekara ta 93 bayan hijira. Yana jin kamshin lokacin annabta bai riski annabawa ba, amma a wannan kwanakin nasa yace yau din nan abin da muke ciki ba za mu iya gyara shi ba sai mun koma abin da annabi yake lokacin yana da rai. To mu ko mu nemi mu garatan lokacin mu da garatan lokacin Imam Malik ibn Anas. Kaga abu ne ba kankani ba. Da haka yana da kyau mu kalli wannan abu ta wannan siga mu fahimta cewa babu yanda za a yi al'umma ta gyaru ta natsu sai ta bi alqur'ani da hadisi. Ma kana ala misli ma ana alaihi al-yawma ashabi, wanda ya zanto akan irin abin da nake kai yau ne sahabbaina. Manzo Allah ce su kadai ne waɗanda za su tsira gobe kiyama. To da haka lalle ya kamata mu fahimci wannan ayar yadda ya dace, dan da yawa zaka ji malamai idan sun karanta ta wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku hada kanku a daina zagin juna, a daina zargin juna, ko shakka babu zagin juna baya da kyau, zargi na juna baya da kyau, amma a daina yawa juna fada, a daina yawa juna gyara idan an yi kuskure. Haka ayar take nufi. Ayar kan bata yadda ba mu zagi juna, bata yadda ba mu kafirta juna, bata yadda ba mu la'anci juna, bata yadda ba mu yi duk wani abin da zai, amma shin mu daina yawa juna fada, mu daina yawa juna gyara, kai shiru ka kyale ni duk abin da na ga dama in yi, in yi shiru in kyale ka duk abin da ka ga dama ka yi? Haka ayar take nufi. Inda haka ne da Abubakar bai wa Umar inkari ba, da Umar bai wa Abubakar inkari ba, da Uthman bai wa Ali inkari ba, da Ali bai wa Uthman inkari ba, tare da cewa tarihin sahabbai a cike yake da yadda junansu ya ci gyaran juna akan matsaloli na addini. Duk da yadda sahabbai ke girmama sayyidina Abubakar, amma in yayi abin da ya daure masa kai sai su ce ba haka ba, ga yadda muke gani, ga yadda manzon Allah ya ce. Shi kanshi wani abin idan ya rikice sai ya ce cikin kowa san sunnar manzon Allah akan wannan. Neman izini idan an yi sallama ka ce assalamu alaikum, a ce wa alaikum assalam, a adkhulu in shigo. Umar bai san wannan hadisin ba sai ta hanyar wani sahabin da yake kasa da shi wajen daraja. Daya daga cikin sahabbai Abu Musa al-Ash'ari ne, kowa ya zo gidansa ya ce assalamu alaikum, Umar ya ce wa alaikum assalam, sai ya ce a adkhul, sai Umar ya yi banza da shi bai ce komai ba. Assalamu alaikum a adkhul, ya yi banza da shi bai ce komai ba, da ya ji shiru ba ya masa ba iso ba sai ya tafi sa. Umar kuma yana cikin waɗansu harkokinsa, bayan ya gama sai ya fito ina mai sallama, ba murya Abu Musa na ji ba ka ce shi ne ya tafi, ya tafi ina ya tafi? Sai ya je bin shi gida, me yasa kai sallama ka tafi? Ya ce na nemi izini ba ce in shigo ba. Manzo Allah kuma ya ce idan ka nemi izini ba a ce shiga ba ka yi tafiyarka, saboda haka ne tafiya ta. Ya ce sai ka kawo min inda manzo Allah ya faɗi wannan. Sai suka taho cikin gari suna yawo, sai suka zo wani majalisi suka samu adadi na sahabbai. Umar ya tambaye su a cikinku akwai wanda ya san manzo Allah ya taɓa faɗin wannan? Sai suka duba cikin mu suka ce waye yaro da a cikin wannan majalisin? Sai aka duba aka ga Abu Sa'id al-Khudri ne cikin yaro, sai aka ce tambaye wannan ya maka fatawa. Ma'ana sunna ce gaba gari kowa ya sani, a madina shi Umar bai sani ba. Aka sanar da Umar, eh manzon Allah ya ce. Hadisin yana nan cikin Sahih Muslim. Umar dan Khattab ya karba duk da girman sa, ashe ana cin gyaran juna kuma ana yi wa juna ƙarin bayani. Ayar ba ta nufin kar mu zargi juna kamar yadda wadansu suke cewa a'a kar ayi wa juna fada, kar ayi wa juna gyara, a'a ma'ana kai shiru in yi shiru ya zanto sai mu cutar da addini kenan. Amma in yi maka raddi ta hanyar da ta dace, kai mun raddi ta hanyar da ta dace. Lokacin da kai kuskure dole in fada, ko a radio ko a television, sai dai lokacin da nake fada ba ruwana da siffarka, fari ne kai, baki ne, mai kiba ne, siriri ne, bafulatani ne, inyamuri ne kai, kanuri ne, bahaushe ne, duk wannan bai dame ni ba. Domin idan na zo ina cewa babur ne kai, babarbare ne kai, kanuri ne, bafulatani ne, wane ne, to lokacin kuma ba mai yadda martani nake na ilimi ba, so nake in huce haushi. Wannan ba magana ce ta ilimi, magana ce ta jahilai akan kowane titi a iya yinta. Magana ce ta jahilci, ba ta da asali cikin addini. Amma lokacin da na ce abinda
waɗansu suke cewa kaza, kaga na karanta ma waɗansu ko sunan gaban faɗa ba, kai ma sai ka je ka ce waɗansu malamai sababbi sun fito suna nan suna cewa kaza, kai ma aika ka waɗansu sababbin malamai, ma'ana kai ma ka karanta ma ko sunan baka faɗa ba, ba damuwa, faɗi abin da na faɗa kai intiƙadin sa, ka kyauta ko shakka babu, kai amfani da kalmar da ta dace, baka ce ba wani bako wani kaza wani kaza, domin da ka ce wani bako wani kaza ma'ana ka fita daga bangaren ilimi ka koma bangare kuma na jahiliya, a lokacin nan baka dara kowane mutum da yake yawo kan titi yana shan rake yana jefar da bawon ba matsayinka. Ina fata an fahimta. To amma magana ta ilimi shine sai ka dauki alhaqa'iq alilmiya, ka ce an ce kaza kaza da aka ce kuskure ne saboda dalili kaza, saboda hujja kaza, saboda aya kaza, saboda hadisi kaza. To da haka ilimi yake rayuwa, kuma da haka mutane suke fahimta addini. Amma idan aka yi shiru aka ce kar kowa ya ce komai, ba yadda za a yi mutane su fahimta, wani har sai ya mutu ko taimama bai iya ba. Amma idan aka yi rigima aka zo aka ce a taimama, wani ya ce a shafa har gwiwa, wani ya ce ba za a shafa gwiwa ba, anan za a tsaya. Shi wanda aka rikitar ya nemi bayani, kai wanda ka ce a shafa har gwiwa meye dalilinka, kai wanda ka ce a shafa wuyan hannu meye dalilinka, ya je cikin Bukhari ya nemi ƙarin bayani ko Alaiko a faɗa masa, kaga ya karu. Amma in ba haka ba sai ya mutu bai iya taimama ba. Saboda kai kai shiru ne na shiru, wai mai wa juna kara, mai wa junan mu kara kar wanda yake komai, wannan ba addini bane ba. Ashe abinda aya take nufi, zamu iya sabani amma kar mu rarrabu, zamu iya sabani amma kar mu faɗa, ko da mun samu fahimtar mu ta sha bamban, in dauka cewa na yadda da musuluncin ka, duk da kurakuran da nake ganin kana yi, ka yadda da musulunci na, duk da kurakuran da kake ganin ina yi, ya rage na yaya zan yi in gamsar da kai da kuskuren ka, dan ka tuba ka daina, ya za kai ka gamsar da ni da dalilai kwarara, ba da yawan shekaru ba, ba da an dade ana yi ba ko an gada a wajen iyaye, ba ni dalili, tamfar rana lokacin azhar wanda zan fahimta cewa kuskure nake yi. To kaga wannan shine abin da ake fahimta addini da shi. Ina fatan dai mun dan cewa na ba ayar wa ta simu bi hablillahi jami'an.